Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shigowa cikin wannan shiri namu ingantacce mai faɗakarwa akan jinin al'ada. Wannan shiri zai taimaka wa iyaye zai kuma taimaka wa 'yan mata masu tasowa wanda suke gab da farawa. Haka zalika sabon shiga ma zai taimaka musu. Sa'annan wannan shiri zai taimaka wa iyaye wajen samun ƙarfin gwiwa na zama da 'ya'yansu su tattauna da su akan abin da ike gabansu. Shi wannan jinin al'adan menene shi? Wannan jinin al'ada wani jini ne wanda ike fitowa daga gaban mace ba tare da ta ji ciwo ba, ba tare da damuwa ba. Jini ne wanda ike nuna cewa lallai mace lafiyar ta kalau kuma lallai jikinta yana ƙosawa wajen girma. Jini ne wanda ike taimakawa mace ta ƙara hankali a rayuwarta don sanin menene ike gabanta. Abubuwan da za mu lura da shi a cikin wannan shiri namu na yau shine kamar mu sani cewa jinin al'ada jini ne ba na ciwo ba, wato shi wannan jini yana nuna lafiya ne a jikin mace. Sa'annan akwai kuma sannan wannan jini yana faruwa ne ga dukkanin mata, dukkanin mace, sai dai idan 'yar ƙanƙanuwa ce wanda lokacin ta bai kai ba, amma muddin aka ce ta kai shekara 9, 10 zuwa sama to alhamdulillah za ta iya fara wannan jinin al'ada. Sannan kuma wannan jinin al'ada kada ya zamanto mata abin kunya, kada ya zamanto mata abin damuwa a cikin rayuwarta. Iyaye mata da iyaye maza, don Allah ina kiran ku duk wanda ya ci karo da bidiyon nan nawa ya tsaya ya karanta, akwai shi ma nashi tunanin abubuwan da ya kamata ya zauna ya sanar da 'ya'yansa, don saboda me ke faruwa a cikin rayuwar nan baka san irin shawarar da za a ba wa ɗanka ba. Ka zamanto role model a rayuwar ɗanka don saboda ƙarfafa shi wajen ci gaban shi da kuma kare shi daga dukkanin fitintunu na zamani. Allah ya kare mu. Ku biyo mu, ku mana like, ku yi share, ku yi comment don saboda mu san me za mu gyara, in kuma sharing ne ya isa gurin waɗanda basu da ilimin wannan, sannan kuma in liking ne domin ku sake biyo mu a cikin sauran shirye-shiryenmu da za mu rinka posting. Na gode da kallo, Allah ya saka da alkhairi, sai mun haɗu.